Jama'a masu kallon sauraren mu assalamu alaikum barakamu da rahaka barakamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau dinnan Lahadi 15 ga watan Satumba na shekara ta 2024 shirin da za mu soma da sanar da ku cewa haɗin gwiwar kungiyoyin malaman makaranta masu koyarwa a cikin makarantun sakandare da kuma masu koyarwa a cikin makarantun kimiyya da fasaha ya kira wani taro a ranar yau dinnan a nan birnin Yamai domin yin nazari akan halin da kasar Nijar ke ciki. A ƙarshen taron malaman makarantar sun fitar da sanarwa wadda a ciki suka jajanta ma 'yan ƙasa waɗanda matsalar ambaliya ta shafa, sannan kuma daga bisani suka yaba ma gwamnatin ƙasar nan dangane da wasu muhimman matakai da ta ɗauka don kyautata jin daɗin rayuwar jama'a talakawa. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ya hitar. Wannan ƙungiya tana ƙara jaddada goyon bayanta ga CNSP dangance da ƙudiri da ta ɗauka na rage kuɗin likita domin 'yan ƙasa su samu mahita da kuma kuɗin man feta duka domin 'yan ƙasa su samu mafita. Sannan wannan ƙungiya wadda ake ce mafi ses tana ƙara jaddada goyon baya ga wa'anga hukumomi domin duka haɓakawar da suke yau da gobe su ga 'yan ƙasa sun shiga cikin hali na kirki. Sannan wannan ƙungiya tana jinjina ma malaman makaranta game da goyon baya duk da cikin halin da suka kawo ma gwamnati cewa examen a ga ya wakana cikin alhini cikin daidai wa daida. Sannan wannan kungiya ta feses tana kira ga mahukumtan CNSP musamman ga shi shugabanta Legionnaire de Brigade Abdurrahman Chani, sannan da Prime Minister, sannan da ita Minista Elizabeth da dukkan wanda ya kamata ya sa hannu cewa da suna buƙatar a buɗe rikirtaman ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan wannan ƙungiya tana kira a wannan lokaci da muke gaf ga komawa a hilin lakwal, a hilin daga, cewa ta yi kallon ya kamata a bisa kan hawayen da musanni suke nan ga zubar dawa wanda ya jima ana zubar da shi, kenan su yi kokari su shahe musu hawaye. Wannan babban kungiya ta feses tana ƙara tuno ma gwamnati da cewa ya yi da gaugawa ya yi da ɗaukar musanni ya yi da ɗaukar musanni 2,150 sannan kuma ya buɗe sabon rikirtaman ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan babbar kungiya ta feses tana ƙara ci gaba da biyan abinda ake ce ma incidence financier ga dukkan malaman makaranta da abun ya shafa. Wannan kungiya tana ci gaba da cewa da gwamnati ya yi ƙoƙari waɗanga musannin 'yan prozep musanni guda 500 ya ɗauki nauyinsu cikin bidije kinshi na shekara 2025. Wannan kungiya tana ƙara kira ga gwamnati cewa ya yi ƙoƙari ya biya abin da muke ce marelika de bak na 2024. Sannan kuma wannan kungiya tana ƙara tuno ma gwamnati cewa da ya yi ƙoƙari ya daidaita abin da muke ce mafirai indemnity na direction musamman ga malamai 'yan kwantaragi. Sannan wannan kungiya tana ƙara kira ga gwamnati ya yi ƙoƙari ya daidaita ba tare da ɓata lokaci ba abin da muke ce masu gestion kuma da avancement et de reclassement. Gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye ya jagoranci wani taro a ranar jiya Asabar a can Tawa domin tattaunawa akan matsalar ambaliya da ta addabi wasu yankuna na jihar. Musamman taron ya mayar da hankali ne wajen lalabo hanyoyi da matakan da za a ɗauka don taimaka ma waɗanda matsalar ta shafa. Ga rahoton da wakilinmu Abdulrahman Isaka ya aiko mana daga can Tawa. A babban ɗakin shawara na ma'aikatar da'irar birnin Tawa nan ne an ka gudanar da wannan babban zaman taron tsakanin hukumomi na jiha da 'yan kasuwa. Makasudin wannan babban zaman taron shine a tattauna bisa kai ga matakin da za a ɗauka don a samu a taimaka ma al'umma da ambaliyar ruwa ta shafa ta hanyoyin da za a ɗauka
don kiyayewa wannan matsalolin a gaba. Sai a saurari shugaban da'irar birnin Tawa Zahabi Musa da mai martaba sarkin Tawa Alhaji Muhammadu Musa kam haka. Dalilin shi wanga taro da gwamna ya kiraya abu ne wanda kun ka sani bisa ga zancen ambaliyar ruwan gana da an kai muna lalle an samu gyara na ruwa. Gyaran nan na ruwa masu gidaje da yawa sun taso sun ta wajen 'yan uwansu saura sun ta cikin makarantun ne. Sai ya kwatanta muna na farko ɗin sun kawar taimaka musu ku ne. Saboda shi mun ka ce to wanda kuke gai ba za mu bar ku kaɗai ba tunda mu ma kanmu akwai nauyi babban nauyi bisa kanmu wanda ya kamata duk waɗanda ya kamata su taimaka za a gane su. An ce man la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Abinda duk Allah ya wajabtu to kai ma zan tilas gare ka. Mutanen da wannan ibtila'i ya samu bayan wannan an taimako da an ce ku yi kuma ku ƙara musu addu'a Allah shi ba su nasara kuma Allah rufa musu asiri duniyarsu da lahirarsu. Magatakarda na biyu na jihar Tawa Asale Muhammadu daga nashi bangare ya hausara dalla-dalla jawabin da gwamnan jihar Tawa ya yi kamar haka. Aka kira ku ga wannan taro kuma kuka zo da fifi alhamdulillah. Na biyu ya ce garin Tawa ya samu ambaliyar ruwa tun ruwa waɗanda aka samu na 3 ga watan Septambar wanda ya sa mutane suka ɓadda dukiyoyinsu da kayayyakinsu da kuma gidajensu har yau kuma da an samu ma rasuwa mutane. To bisa ga wannan yanayin mutane jaje kuma yana ida ta'aziyar shi ga dukkan mutanen Tawa. Ya ce kuma ruwa ne waɗanda bana an ka same su masu ɗimbin yawa duka cikin ƙasarmu ta Nijar. Kun gani jihohi an samu wannan ambaliyar ruwa kuma ita ce ta zo nan Tawa ta same mu. To alhamdulillah ruwa dai an ce dai aka sun yi gyara. To shi ne ya kamu nan domin mu tattauna bisa ga yadda ya kamata mu kama 'yan uwan mu tallahi mu kama su taimako gwargwado abinda hali ya bada. A wurin wannan dai zaman taron an tattauna tsakanin magabata da 'yan kasuwa inda 'yan kasuwar taki yanke suka fara ba da gudunmuwarsu inda sun ka ba da fiye da wajen miliyan 7 don a taimaka ma al'umma wanda ambaliyar ruwa ta shahwa. A ƙarshe dai mu shaida muku da cewa sun girka wani kwamiti wanda zai kula da wannan tsarin na karɓar kuɗi da kuma tahiyar da duk wasu ayyuka don gyaran gari don kiyaye matsaloli na tare da ambaliyar ruwan sama. Mu karkare shirin namu na yau da zancen noma, musamman noma aya wanda sannu a hankali ya fara yaduwa a cikin jihar Doso. Wani dan asalin jihar ne ya soma jaraba shi, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Omar Bube ya aiko mana daga can Doso. Kaɗan suke manoma na ƙasar tamu ta Nijar waɗanda ke yin noma na aya a cikin sassa daban-daban musamman a nan jihar Doso. Ɗaya daga cikin 'yan ƙasar tamu ta Nijar mai kishin ƙasa ya ɗau wannan gasa inda ya ce zai yin noman na aya a cikin barikin ta Doso. Aikin ga na koye shi ne ga 'yan maradi. Yara ne za su zo su yi aiki. Na ta yi na bi da iri mun ka kawo mun ka fara aikin ga. Shekaran nan da na fara aiki na yi shibka buhu 35 ne na yi shibka. Shekara na biyu ya tawo na rage na sa buhu 25. Shekaran nan aya ta yi aiki da mun ka kara aiki mun ka samu wajen buhu 370. Na samu karhi ga bisa aiki. Sai na tashi shekaran ga na tawo Doso, kasan Doso ne na tawo na yi aiki wagga da mu ne muna yi shi da kanmu. Da muna dauka ne masu aiki su zo su yi, amma yanzu in mun tawo kamar irin waɗanda za mu kira ne yaran gari abinda za mu biya su sai mu koya musu aiki, sai da sun ka kai wagga shekaran ga mun goda Allah ruwa ta sabka wanda muka so. Ragowar kuɗin angire
yana nuni da buri da kuma niyya ta magabatan ƙasar ta Nijar mambobi na majalisar ceton ƙasa cewa da CNSP na ganin cewa bangaren noma ya samu cigaba sosai a cikin ƙasar ta Nijar. Wannan kuma ya kawo sauƙin aiki ga manoman namu inda za su yi noma yadda ya kamata yadda zai amfani ƙasar ta Nijar. Muna gaisuwa ga gwamnati taki da yana jika 30 ba dai ne muna ga saye shi musa cikin ayan ga gwamnati ya kawo taki ya maida shi jika 5 yanzu gonakin da gare ni duk abin da nika ci cikin shekara cikin gonaki na nika ci shi ka gani karuwa ta muna ba da kira ga masu karhi da yana cikin Nijar su tashi su koya musanan aiki wanda za su kai Nijar gaba kananan yaran nan su ne mun ka koye musu tun suna karami sun ka yi suna aiki suna ekol in ekol ta yi sabka kwanje da muna tura shi ne su tai kwatanu su yi kwanje amma wagga shekara 2 ni yara na ba su tai kwanje ina bar su ne kusa na su yi aiki in lokal ta tashi ko cikin aikin gani ka debe biya musu kudin lokal. Al'umma suna ci gaba da nuna farin cikinsu da kuma nuna cewa su ma za su shiga irin wannan aiki saboda ganin unhwanin nashi ganin kuma taimakon da zai kawo bangaren noma bangaren cimaka a cikin faɗin ƙasar tamu sannan kuma bangaren shishima yana kira ga al'umma su tashi tsayin daka don a yi noma a kuma samu unhwanin gonaki a cikin ƙasar tamu saboda noma yana da mahimmanci sosai sannan kuma ita kuma ƙasa ba ta ƙarya. To masu kallon sauraron mu da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran nake muku fatan alheri mu huta lafiya sai an ji ku.